Khalil Production. Sarkin da ya yi sama alhayyul qayyum Allah ya rajai in gama ya ba ku zukure kowa ya ci sai ya sallama Allah ka amince dan ma'aiki ba dan na kai na roƙa ba. Salati kuma aiki abban Fatima shugaban gaba ɗaya ko arnan da duk sun sallama alayhi sahabbai mabiyansa ina yi muku sallama da daga sharafa har daga waliyai mun muna tafi ba da wai ba. Abin fahar ma'ana sayyidi wa maula ya shehu abubakar kullum bai da aiki sai yin salati da yin zikir rabo kasa yana dausayin aljanna shehu abubakar ningi. Ka tabbar munan a gare ka aminu na annabi ka zamto halifa dole mu yi maka ladabi fatan mu riski shehu da kai a fadar annabi ya ce ahlan wa sahlan marhaba bikum masoya na ningi. Munye mu baya mun bi mu ma shehu aminu kai ne halifan shehu abubakar yau amini. Assalamu alaikum Muhammadawa ina kira Sa'idu halifa ne da shi ake hawa ayi gangara muna cikin alhini na rashin sai ga kace na ce akan halifancin maulanmu Abubakar ningi. Shugabanci nufin Allah ne karkace saiwa ne halifancin Aminu bai nufin shaina su ba shehi ba ne
mun yi mu baya mun bi wannan hanya ɗai take. Shewa Amina Allah ya dafa ma kai ne halifa a ningi. Ta'aziyya zan yi wa masoya na dukkanin duniya, domin min rashin wanda ke sanya mu a shirya. Akan ƙauna da son baban Alƙasim da Rukayya, sai dai mi ta addu'a Allah ya gafarta masa da duk dangi. Mun yi mu baya mun bi mu ma, Shehu Aminu kai ne halifan Shehu Abubakar yau a ningi. Kalili ka dokan tambura in yi waƙar in gama, in yi mu baya a gurin shehi na raba gardama. Shehi Aminu ko magautan ma sai sun sallama. Sarki na fada ni ma fa na yi mu baya a yau a ningi. Roƙon da nake maka shehi za ka gama da lafiya. Allahu ya dafa ma gabanka da baya kulliya. Ka kewaye ko'ina gaba ɗaya faɗin duniya. Allahu ka amsa dan girman Sidi Muhammadu shugabana. Mun yi mu baya mun bi mu ma, Shehu Aminu kai ne halifan Shehu Abubakar yau a ningi. Na yi kuka na zahiri kuma na yi na zuciya. Jiki ya hau bari hawaye sun cika idaniya. Na rashin maulanmu murabbinmu likitan zuciya. Allahu ka ƙaro kusancinsa ga ɗaha abin yaban sananingi. Maulana Shaka Muhammadu Aminu mun yi mu baya'a, yau ka zama khalifa na Maulana sarkin addu'a. Allahu ya ƙarfafe ka shehu ka kere duk sa'a, ya makka irin ta Maula murabbi shehu Abubakarin mu na ningi. Mun yi mu baya mun bi mu ma, Shehu Aminu kai ne halifan Shehu Abubakar yau a ningi. Mun yi mu baya a Shehu Aminu kai ne shugaba. Kalifan Shehu Abubakar ningi ka zama jagaba. Ilahu ka sa shi yayo duk abin da shehun yayo har gaba. Ya karo ɗaukaka matsayi don uba kun Zainaba shugabana. Abba Husaini nake yan uwa yau na yi mu baya. Assalamu alaika Shehu Aminu inai maka addu'a. Ilahu tsare shi ka sake tsare shi ina daɗa addu'a. Shehu Aminu mu yan garin guda mun yi mu baya mun bi mu ma. Mun yi mu
da abin alkhairin da ya faru na zo ina yi maka marhaba na kalifancin cika aminullah na zo ne zan yaba kuma mun yi mu baya a birgimawa gaba ɗaya ba musu mun bi mu ma abin yabo shugaba zauji ga khadijatu abban sayyida fatima mujigun ramlatu gatan hassanu ne daga abu har na bigatu gatan shehu abubakar baba ga aminullahi ningi ina bara dan ma'aiki kai masa rahama shehu abubakar ningigata ne gun al'umma ya nuna mana san ma'aiki abban fadima shayar mana shi ruwan kausara maulan mu shehu abubakar ningi alhakimu kai ne majidu kai ke yadda kan so fa'alun lima yuridu ka ɗauke shehana abubakar sahibul zuhudu shi ne shugaban dasa kaunar annabi yau alingi masa jagora mu kuma mi masa ladabi ya kai mugun ma'aikin Allah ta abin biya gwammaningi zaɓin rabbi ne kai hanifa amina abubakar ba a yin tunanin kama ya gurbin shak abubakar ashe allahu kai ya zaɓa hanifan abubakar na yi mubaya'a na bi zaɓin allah aminu maulan muningi mun yi mubaya'a mun bi mu ma shehu aminu kai ne halifan shehu abubakar yau amingi cikin wannan yaban nake so na miƙo gaisuwa wurin malam abdulbari na yi gaisuwa abdugarba alimai ruwa duka na yi muku gaisuwa ni kaifi dan binta rabbi ka kare shaka aminu muningi shehu abubakar don mun shaida waliyin allah shehu abubakar ya rasu laraba yana sallar la'asar shehu abubakar
fuskarsa ta yi haske da annuri don ƙaunar mai badar yau ani. Mun yi mubaya'a mun bi mu ma, Shehu Aminu kai ne halifan Shehu Abubakar yau aminci. Ga halifa maulana yau Shehu Aminu ne, mai hidima ga manzon Allah har ‘ya'yansa ne, mai ƙaunar sahabu da waliyan Allahu ne. Muna yin addu'a Allahu ka kare mana shi yau aningi. A farkon baitukan ta'aziyya zan yi wa al'umma na rashin shehi masoyin habibi ya mana ya kuma. Mu mun yi rashin masoyi a ningi mu duka al'umma. Allah ya ji kanka malam ya jaddada rahama gunka shehi a ningi. Mun yi mubaya'a mun bi mu ma, Shehu Aminu kai ne halifan Shehu Abubakar yau aminci. Zan tafi kai tsaye na yi barka kun sabon naɗi. Shehi Aminu Allah ya dafa ma ya yi ma daɗi. Sabon sarkin gidan Kadiriya kai aka wa naɗi. Mun yi mubaya'a mun bi sarki mun maka ladabi yau aningi. Zaɓin Allah idan mun kada muke bada na sani, yau duka mun fito mun bai abun sabon gini. Shehu Aminu yau ka yi girma ka wuce kankani, mu zaɓin